Wannan bidiyo zai nuna mana yadda ake kiran mai gyara ko ma'ana technician a cikin app ɗin Eco Solar Tech. Da farko dai shi technician ɗin zai tabbatar availability ɗinsa a kunne take, ma'ana ya shirya don ya karɓi saƙonni na zuwa gyara ko installation. Idan ya tabbatar da wannan, to shi kuma customer app da yake a hannun hagu zai shiga services, sai ya zo ya jawo wannan ɗan pejin ne zai cike sakonnin da ake bukata. Da farko zai zaɓi type ɗin abin da za a yi installation ne ko repair, sai kuma irin gyaran da yake so standard ko premium, sai ya zaɓi lokaci da rana, sannan ya duba address. Akwai list ɗin ya taɓa yi zai ga addresses ɗinsa na baya, in kuma yanzu zai fara zai je sabon address. Zai iya saka address ta hanyar dangwalawa a kan hoton map ɗin da yake wurin idan ya gane daidai inda location ɗinsa yake. Idan kuma sannan sai ya rubuta sunan location ɗin misali, sannan ya yi saving. Hanya ta biyu kuma ita ce mutum ya yi sacin sunan wurin, in baka sani ba ka rubuta, zai kawo maka suggestion sai ka zaɓi wanne ne daidai da inda kake so a zo a yi maka aiki. Sannan sai ka danna save. Idan ka danna save zai dawo da kai baya, pejin baya, inda za ka zaɓi wannan wurin da ka saka sabo, sannan sai ka rubuta dalilin ko ƙarin bayani akan abin da za a zo a yi maka. Misali in gyara ne wanda za a yi, sai ka rubuta gyara na inverter mai kala kaza, in ka san sunanta ma duk za ka iya rubutawa. Idan kuma sabon abu za a haɗa maka, sai ka rubuta sabo ne kake so a haɗa maka, sannan ka danna submit. Da zarar ka danna za ka ga cewa ya yi alerting shi technician ɗin da yake mafi kusa da unguwarku, shi kuma zai gani a wayarsa location ɗin da aikin da za a yi da rana da lokaci, sai ya danna accept, ma'ana ya karɓa. Daga ya karɓa kuma kai ma a naka ɓangaren za ka fangi, kai ma naka message ɗin zai shigo, sai ka danna. Da zarar ka danna za ka ga ya buɗe maka abun nan ɗin information ɗin, gashi nan hada technician details da hotonsa, sannan akwai inda za ka nemi lambar wayarsa in za ka yi contacting ɗinsa. Daga karan ka danna ita kuma wannan lambar waya ɗin za ta buɗo maka abin nan app ɗin kira na kan wayarka. Ta nan za ka samu sai ka kira shi. Idan ka yi wannan ka gama, to za ka iya komawa cikin app ɗinka ka saurari zuwansa bayan kun gama magana. Bayan lokaci kaɗan in ya zo ya yi aiki, shi kuma a nasa ɓangaren zai duba, in ya gama aiki ya yi zai ce completed, zai danna a nasa. In ya danna shi ya gama nasa. Kai ma kuma don ka tabbatar aiki ya yi, za ka koma naka app ɗin, kai ma sai ka danna maka as completed. To wannan shi ya tabbatar mana cewa duka aikin da kake so a yi maka an yi maka. Wannan shi ne tsarin.